Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Al-Mustafa Idyasu kamar kullum. A yau na kawo muku wani littafi mai ɗauke da darussa da dama mai suna son zuciya. Ka tsaya ka saurari wannan littafi domin ka amfana da abin da ya zo muku da shi. A cikin watan azumin Ramadana, Haidar ya ce, ina zaune cikin gida tare da iyalina muna hira kwatsam. Sai ga saƙon message ta WhatsApp aka ce salam. Ganin baƙuwar namba ya sa na amsa da sauri wa alaikumussalam. Babu ɓata lokaci, hira ta ci gaba tsakanina da mai turo wannan saƙo. Bayan mun gama gaisawa sai na ce, waye nake magana da shi? Sai aka dawo min da tambaya cewa, dan Allah ina magana da Haidar ne? Sai na ce shi ne. Cikin sauri na ga an fara recording, za a turo min magana wato voice note. Buɗe wannan saƙo ke da wuya sai na ji an ce, sunana Lubna, sati kusan 5 da ya ɗauke ni ina neman nambanka amma ban samu ba sai yau Allah ya yi. Da fatan za ka saurare ni kuma za ka amince da buƙatar da na zo maka da shi. Cikin sauri Haidar ya ce, ina jinki. Wannan mata ta fara da cewa, za ka tuna wata rana da ka zo gidanku da ke unguwar ɗan malam ka tarar da mata sun zo kitso? Haidar ya ce, ai kullum wannan gidan cikin zuwa kitso yake, da lalle har ma da masu wankin kai. Sai wannan Lubna ta ce, amma za ka tuna ranar da ka zo ka ga Lawisa ta layin ku tare da wata mata? Haidar ya ce, gaskiya na tuna mun gaisa da Lubna, amma gaskiya ban lura cewa tana tare da wata mata ba. Kasantuwar Haidar ya taso a layin, kuma ita ma Lawisa a layin ta taso har ta yi aure a layin, shi ya sa Lubna take ta mai kwatance da ita. Daga nan Lubna ta ce, to shikenan, tunda baka ganni ba, amma yanzu zan faɗa maka dalilin da ya sa na amsa nambanka. Haidar ya ce, ina jinki. Lubna ta fara, da gaskiya I like you ne shi yasa na amsa nambanka. Haidar ya ce, you like me kuma? Ban gane ba gaskiya. Ta ƙara da maimaitawa, I like you shi yasa na amsa nambanka. Sai Haidar ya ce, gaskiya ban gane ba. Love na san ana cewa idan ana son mutum. Sai Lubna ta ce, na sani, amma ni ina so ne ka zama sex partner na, ma'ana abokin fasikanci na. Sai Haidar ya yi shiru na ɗan ƙaramin lokaci, har Lubna ta yana ta cewa hello ta ɗauka ko ya kashe wayansa ne. Sai Haidar ya ce mata, amma ba a ce miki ina da mata ba ne? Sharaf. Sai Lubna ta ce, an faɗa min kana da mata sunanta Ummi, kuma kana da yarinya mai suna Nufaisa, kuma yanzu haka an faɗa min cewa matarka tana da ciki, gab take ma da ta haihu. Tana kan faɗin haka sai Haidar ya kashe wayar shi. Lubna ta kira ya ƙara kashewa, ta ƙara kira ya ƙara kashewa. Can dai kaman ta haƙura, sai ga kira nan ya ƙara shigowa. Haidar ya ɗauka yana mai tunanin abin da zai fara faɗa ma wannan mata. Ɗaukar sake da wuya sai Lubna ta fara, haba Haidar, ban yi tunanin haka daga gare ka ba. Sai Haidar ya ce, amma don Allah ke musulma ce? Ta ce, mana sosai ma. Ya ƙara da cewa, to amma shi ne kike nema na da wannan fasikanci? Kuma bayan kin san komai a kaina, ina ga kamar zai fi ki nema wani, amma a halin gaskiya ba ni ba, domin ni ba zan iya wannan abin da kike nema na da shi ba. Sai Lubna ta ce, Haidar, bari ka ji in faɗa maka wani abu da baka sani ba. Ni ban taɓa neman wani abu na rasa ba, kuma saboda haka ba zan fara neman abu in rasa a kanka ba. Kuma kana ta wani maganar kaifi mijin aure ne, to bari in faɗa maka ka sani, kai kaɗai ne cewa wai kai mijin aure? Ai ni ma matar aure ce. Jan haka da Haidar ya yi, sai ya ƙara shiga wani mugun tashin hankali da bai taɓa tunanin zai faɗa a cikinsa ba. A nan zan da tsaya, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa domin jin ci gaban wannan littafi. Ku ci gaba da bibiyan mu
kuna yi mana sharing ko na yi mana liking. Na gode, sai mun sake haduwa.